sai mata waɗanda suke fama da matsalar ciki. In mace tana fama da matsalar ciki ko rashin ɗaukar ciki ne ake dubawa a fahimta na likitocin addini. Suka ce sai a tura ta asibiti a yi duk binciken da aka san ake yi wanda yake hana haihuwa. Amma daga cikin ƙanƙanin bincike da suka yi suka ce akwai amradul udwi. Wannan ciwo shine zaka ga mace su da dama tana samun zafi lokacin mu'amala da miji. Zaka ga tana yawan ciwon mara. Zaka ga tana complain cewa al'adanta yana wasa ko takan ɗauki lokaci ba ta yi al'ada ba. Takan samu tsananin ciwon baya tare da kuma tashin zuciya. Wata in tana da waɗannan cututtuka ko da mijinta ya kusance ta yana gama rabuwa da ita abin da ya shiga zai dawo. Matan da take da irin wannan ciwo aka ce in ta samu ciki zai iya zubewa. Wannan matan me ya kamata ta yi amfani da shi? Ana amfani da magunguna kamar haka don magance cuta na amradul udwi. Na farko akwai wani ganye, shi kan na san babu shi a garin nan. Babu shi. Duk wanda ya kawo ganyen kuma na bashi motar honorable. Wasu ganye shi ne parsley, da larabci baqdunus. Babu. Bai da suna da Hausa, balarabe ne ganyen. Inda ake samun ganyen ga duk Najeriya waje ɗaya ne Jos. Su ma Jos kun samu ne saka samu? Turawan mulkin mallaka da suka zo bariki. Kun san duk inda suka zauna su ai suna ɗan lambunsu. To a sanadinsu aka samu wannan ganyen. Wannan ganye idan ka je Abuja, me sunan suka sai da abin nan? Farmers me? A Farmers Market. Wallahi na 1000 sai maka sati. Ina mamaki in na ga yadda ake sayan sa arha. Allah ya sa ka su ji kuma su ƙara kuɗi dan suna da wannan matsala. In ka sayi na 1000 zai ishe ka sati. Wato Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka. Ban taba ganin maganin da yake ganyen da yake maganin ciwon kafa ka sha shi yau da safe, yau da dare. Gobe da safe ka tashi kai tafiya ba sai wannan ganye. Sunansa parsley da turanci, da larabci baqdunus. Shine fa wanda aka ce idan mace al'ada ya daina zuwa mata tana tafasa shi ta sha, al'adan zai zo a take cikin lokaci da ikon Allah. Shine fa aka ce in mace tana hada shi da citta da tafannuwa tana tafasa shi da ruwa, ko ɗanka yana fitsarin kwance in dai ciwon sanyin mara ne Allah zai warkar da shi. Shine fa aka ce namiji in ya shekara 10 yana da matsala da iyalinsa in zai sha na sati 8 suka ce Allah ya rabu da shi. To ita wannan mata mai matsalar rashin aihuwa shi za a dora ta akai. Idan kuma aka ba a same shi ba, to za ku dora ta akan ganyen gwanda. Shi kuma ganyen gwanda ana so ne a tafasa mata shi da tafannuwa. To sai kuma ta samu cikin. Menene za ta yi wajen rigakafi cikin kankanin lokaci? Shine suka ce duk mace mai ciki in tana so ta kubuta daga abu 3 na hatsarin ciki, ta kubuta daga daga ciwon diabetes na ciki, ta kubuta da hawan jini na masu ciki, ta kubuta da matsala na ciwon zuciya na masu ciki, aka ce ganyen mangoro guda 20, fiye wata guda 4, tun cikin na wata 1, in ta fara shansa suka ce har zuwa lokacin da za ta yi naƙuda da izinin Allah za ta samu sauƙin naƙuda ba tare da ta sha wahala ba. Wannan shi ne ayin tafasa. Shi ne. In an soya niƙawa ake yi. To ganyen mangwaro game da mai ciki, tafasa shi za ta dinga yi. Amma kamar yayi kamata ta sha, shi na aka ce ta sha kar ya wuce kofi guda. Sannan mace mai ciki ana buƙatar inda hali mijinta ya dinga sama mata waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, cikin 'ya'yan itatuwa suka ce babu icen da ya zama munasib da mai ciki kamar tuffa. Na biyu, aka ce mace mai ciki ana so ta yawaita shan batir, shine kankana.
na uku aka ce mace mai ciki ba a so ta ci gwanda in cikin yana sabo zai iya zubar da ciki. Gwanda yana zubar da ciki. Sannan aka ce mace mai ciki inda hali ana so mijinta ta dinga yawan cin ayaba. Lokacin da ta zo naƙuda kuma an samu daga cikin littafin al-Mustadrak fi Sahihain matar annabi tana da fahimtar za a iya amfani da alqur'ani karkashin aya ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ka annahum yawma yarawna ma yu'adu lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da kuma Allahumma rahmataka arju fala taqilni ila nafsi darfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla Allahu rabbi la ushrika bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin aka ce wahala da ta sha na naƙuda bai wuce zara gashi a cikin gari ba